Oyo Allah na. Oyo cikina. Oyo kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Oyo. Oyo Allah. Ha! Sabarbaɗe, ina fa ganin wannan tsamin tusa har abada ka sha. Oyo. Kai. Oyo. Na kwana gada, na kwana kasuwa, na kwana gada nan da ba ruwa. Mai da ni gida, jalla rabbana, inda ni ke nuna na isa. Gaskiya ne. Ya aka barka da zuwa. Sannu. Yawwa sannu. Kai, inan nan hakuri za a yi. Gaskiya. In dai Najeriya, kiris abu Buhari ya gyara. Gaskiya fa gaskiya. Gaskiya. Wani yake da bukari. Ciki na ne ke shi wallahi. Ciki? Ko shi ka kasa sai da kayan magani? Wallahi yasa na abun nan na kasa abin nan. To wanne zan ɗauko in jika ma? Kai ba ni zan shan ka ɗauko ni ka jika min. Wani iri za ka jika min ba ni da iri shi wallahi. Na bogi ne kawai. Na shin abin shi ne wallahi magani. Madan naka din na bogi ne? Wallahi. Kai. Da hauro wala. Kai! Ha! Sabarbaɗe. Dan fulani. Na? Wannan naga hanjin ka yare. Allah hanjin ka yare. Ka tashi mu je sabila shifa. Wane ne sabila shifa kuma? Masu magani ne na gaske. Kai ka ga fa yanda nawa yake ba. Kai bogi ne. Ni fa na sadaqatul jariya ne kuma shi wannan kuma shi sabilu shifa ka tabbatar da suna da magani. Ai larabci ne sabili shifa. Aka ce sabil daga Allah. Shufa sauki. Sauki daga Allah. Ka gane? To. Tashi kai tashi mu je. Wallahi karka je karkai kashin hanjinka. Kai je kai kashin hanjinka. Mu je. Ina fa ganin wannan tsamin tusa har abada ka sha. Subhanallah. Ayi hakuri dan fulani. Kasa ce saura kaɗan ba bai gyara ta. Kiris Allah ya ta. Ayi hakuri.